yau magana ce ta uku 23 ga watan uku shekara ta 2023 shine tafsirin mu na farko na Ramadan da muka yi a wannan shekara zamu ansa tambayoyin shi to me tambaya take cewa ni tambaya na farko yace dalla malam ina so a yi mana cikakken bayani akan wanda kasar ta kama domin wasu daga nan zuwa Katsina sai kaga sun dau kasar Hassan ma da salloli guda biyu kuma alhali abin hawan nasu ne haka ne wannan gaskiya ne tabbas akwai wanda kasar take kamawa kuma in ta kama ka kai ma kamata ya ka kama ta kasar wanda take kamawa shine fa in khiftum farijalan aw rukban gaskiya ne kasar wanda za ta kama misali yanzu sai ka taho koda motar kace bayan magariba tahiya ta kama ma magariba nayi kana wuto birnin gwali he ka tsaya kai sallah kasar ta kama ka ko cikin mota ne yi sallar ka kwatantawa zakai a zuci kawai da alwalar da sallar da komai anan zakai a zuci kuma Allah ya ansa in ka isa kuma ba kai ka canza sallah ba saboda haka idan kana hali na tsoro kila akwai namun daji kila akwai yan fashi ko yan kidnapping ko kuma makiya musulunci da in ka tsaya ka san wannan wurin ba daidai da ai sallah bane kila can ne cikin wadanda ba musulmi ba da ka tsaya a ce onya Hausa to wannan zaka iya yin sallar ka ta kasr kasr nan kuma ba a iya kan ragewa ba a'a sallar ce zaka yi ta karanta gajerin karatu a'a zaka rage adadin raka'o'i ne a'a zaka yi ga ma ba zaka yi ko guda ɗaya ba kawai sai a zuci zaka yi ta kan tahiyya ya danganta ga yanayin halin da kake a wannan lokacin gaskiya mu dauka kana iya hawo luxurious daga Ogun kuma a luxurious din nan kai kadai ne musulmi dukka kristoci ne bareku ana cikin tahiyya sai sallah azhar ta isa sai kace direba tsaya yi sallah a wannan ba ta yiwa kai ma ka san ba hurumin ka bane sai dai ka yi ta a zuci ina fata an gane amma tahiyya inda kake da aminci irin wannan kasar da mutane ke yi akwai ta a hadisi take ba a qur'ani ba kai wanda ya dada alqur'ani baka da irin wannan kasar gaskiya ne wanda ya dada kuma da hadisi hadisan da aka jinginawa annabi ka sani ba mun yadda cewa akwai wani hadisi wai na annabi bane a'a an jinginawa annabin ne da gaskiya annabin ya faɗa mu ma da zamu yi ka gane karatun ka san akwai masu dauka kafa su ce wayyo wannan ai ba sai da hadisan manzon Allah ba wannan liqasin da kake cewa na manzon Allah wannan kalmar ita ma ba mu yadda da ita ba na manzon Allah bane shi ya hana mu yadda da su ka san akwai mai dauka kafa wanda zai rika ai su waɗannan ba su yadda da hadisan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba muna huki waye sauri ya liƙa ne ya sa sallama mi da haƙiƙa shine kawai bukatar cewa shi ya sani tunda ya taba jin da'awar ka ya san cewa baka yadda hadisan na annabi bane amma in ya tsaya nan gani yake ai bai shafa maka laifi ba amma in yace ai waɗannan duk wani bayani da manzon Allah yayi to ba su yadda da shi ba su Allah kawai suka yadda da su sun ce ba wasu da manzon Allah kaji dan sharri saboda haka kun ji yadda kasar take ita kasar ga ta qur'ani ja masa aya wa idza darabtum fil ardi wa idza darabtum bil ardi balaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina haji abinda qur'ani yace yace kenan wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati sai ce amma da sharadi in khiftum ay yaftinakum allazina kafaru in kun ji tsoron fitina wato kafirai su fitine ku babu laifi ku rage sallah gaskiya ne domin innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina amma idan ka lura a cikin suratul nisa'in nan da an nuna maka rishin natsuwa ne zai sa kai wannan amma in ka samu natsuwa fa a suratul nisa'i sura ta 4 aya ta nawa ce fa iza qadaytumus salata fa iza qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa ala junubikum wa ala
ذنوبكم فإذا دم أمنتم فأقيموا الصلاة. هاجي أين سائج منا سورة تهود آية تدليدا أكو شيني فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم سألا شي فإذا دم أمنتم إن كنا سوء فأقيموا الصلاة فسيدة صلى يد تكي kene inda kana cikin natsuwa yadda sallah take haka za ku yi ta ina fata an gane to balle motar ka ka baka inda kake so kai sallah ka cikin natsuwa zaka ga wai an gama alamun girgije haka ya taso an yi sallar magriba fa wai sai a ce to ai kamata yi mu hada sallah saboda ga hadari nan ya taso sai ka ga wani ya tashi ya make murya haka ya kira sallai iya na cikin ne kawai suke ji sai a tashi sai a hada da magarbai da isha'in duk ayyusu lokaci daya azan na kuma a cigaba da tsegumi cigaba ta ya ya cigaba sai mai tambaya na gaba yace malam ina son ayi min cikakken bayani akan limamai yace yanzu malam limaman mu mafi akasari raka'a ta karshe raka'o'i guda biyu ba su karanta fataha ta cika daidai yace to ya zama wajibi mu bi irin waɗannan sallah a wannan ha'inci ne yema mutane yawa ka sani yawanci abubuwan da ake fada da baki ake fadi zaka miƙe mutun zai maku sallah duk saurin bakin ka sai kaga kanka kai fataha yayi ruku to baka gane munafiki bane je kai inda zai rada suna can zaka ji ya ce fataha da izaja kanka kai fataha ya ce falaki da nasi kana fara falaki sai ce kursiyu da lakarja kun da ilahi kanka rabi ya ce to mu hadu a fataha to ga abin rabuwa zaka yi dubu kari yake ko guda bai ba ba abin da yake lura da shi daga wayan nan ta wurin suna sai tu wanda aka kawo sai kudin da za a bashi na sadaka sai ce banan da zai je yayi da wannan kudin iyaka abin da ya tuno kenan don ba ba fatiha yace na kiya ba mu haduwa a koma bai kai abubuwan da ka wadi mu yi mana ayi in gaskiya za a yi wai kaga cikin addu'a ma cikin ma sai yi ciwa to yanzu saboda Allah dan bai awo yayi ciwa ko wanda ke ma'auna ko wanda ke tura ku ko dillali yayi ciwa sai kai mamaki ga malami addu'a ya mata ciwa alaikum shi wa shine farko da zai yi gyara ruwa ne fa ya dauka taya sai mai tambaya na gaba tace malam wai idan budurwa na san saurayi za ta iya fada ta mashi tace tana san shi ba ta yi laifi ba a wajen Allah ba ta yi laifi ba za ta iya mai bayani na farko wannan abun ya faru ba faɗi zaki karara ba ke a nuna maki dubara yan alamomi ake yi amma gade gade ka zabi salamu alaikum ni hasau ka nake dama Allah haba godiya ba haka da ake ba yayi kinkimu ake da ɗan dabaru yawa da haka hatta fahimta ita za ta gane barin ga maka abin da wata mata ta yi lokacin da annabi Musa ya je kiyo gidan wannan dattijon arziki na san kun san tarihin mun sha karanta shi to ai da ta kira shi bayan ya kama musu ya shayar musu da dabbobin su fasaqalahuma summa tawalla ila zilli faqala inni lima anzalta ilayya min khairin faqir yace fasaqalahuma summa tawalla ila zilli faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir da yazan na yana addu'a bayan ya shayar din nan ya ga yana cikin wani hali na bukata yace to Allah na hukai gargara Allah ina bukatar taimako to ana nan faza atu idahuma tamshi alatihiya ja'atu idahuma ɗaya daga cikin ƴan matan nan sai ta zo tamshi alatihiya in tana tafiya cikin jin kunya kenan kunya abu ne mai kyau wanda ake son budurwa ta suffantu da shi mata aure ta suffantu da wannan kunya saboda haka kunyan nan ɗaya ne daga cikin musulunci kuma darajar kice kima kice ki kare mutuncin ki sa kunya to anan tunda tazo alasti yayin akan kunya to sai gashi ya je shi annabi Musa ya je wurin mahaifinta ta sun bashi labarin mutumin kirki ne ga shi ya shayar mana da dabbobin mu kaza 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 tai mashi bayani to ya akai qalatinna abiyad'uka liyajzi
laita lana sai ta ce qalat sai ta ce inna abi yad'uka babana yana kiran ka liyajiz yaka ajra masa qaita lana don ya saka maka da wannan sharawar da kai maka ihsani ya falamma za'ahu wa qasa alayhi alqasas ko da annabi Musa ji sai ya dauko mai labarin abin da ya faru tun farko ya ce kaji kaji daga wani gari nake sunan mai garin fir'auna kaji kaji gwagwarmayar da muka yi da shi amma yanzu haka nema na ake aka shi yaya ala la baqa sai ya ce to karka ji tsoro kwantar da hankalinka kawai nazau da min alqawmi zalimin ka tsira daga mutane azalimai tun da ka zo nan yace ba wanda yasa iso nan wurin kuma kwantar da hankalinka yaya alladhi dawma ya abati stajar inna khayra man stajar tal qawiyul amin alladhi dawma sai daya daga cikin yan mata wadda ta kira annabi Musa annabi Musa ya burge ta ya tace ya abati ya baba stajar wannan kamata ya kama bari ya bar gidan nan a dauke shi mai aiki wanda zai rika yi kaga tunda tace a dauke shi ai magana ya zanna gidan ne he tace dalili na lura yana da wasu abubuwa inna khayra man ista'jarta al-qawil amin wanda ya kamata dama a dauka mai aiki na farko mai karfi kuma wanda yake da amana wannan mutum yana da amana kuma ba rago bane sako ta isar ko bata isar ba ta isar to shi dattijan kuma akwai dauka haske me ya faru ala inni uridu an ukhaka ihdawn tayya hatani ala an dadurani samani yahijaz sai dattijan yace to kai bako ina so in baka daya daga cikin yan matan nan kuwa ya gano yace daya nake so in baka cikin wadannan yan matan yadda ta danyi yakwana shi ma sai ya danyi yakwana shi dattijan ai ita in ka kula ita ma ta dai yakwana haka barego to shi ma da yazo bayanin bace ina so in baka wannan ba sai haka yace ina so in baka ɗaya daga cikin su ai akwai wanda ta yi bayani ita ce saboda ita ma ta dan saya to ke ma in kika zo wajen saurayi ai kin ga wannan yabo ne ta yi mashi ta yaba shi wannan yabon kuma an san kawai dai budurwa aka ta ci gaba da yaba saurayi haka kawai kyauta sadaka gaskiya ko kuma shi saurayi kaji yana yaba budurwa yana cewa inda take burge ni hankali da nasuwa kikkawa ce kai kai nasuwa kawai sai kace sadaka ne Allah ba sadaka bane sare ba sadaka bane yadda ka san dai mai tarko da kaga ya dauki kuli kuli ya kai magahiya fi sabilillahi ne amma imani ne sai ke ce da ita shaɗi tana ba shi lada ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا انك انت العزيز الحكيم الفاتحه انا كيف اقول بنافع